babban abin da ya fi komai bani nishadi a duniya shine na ga na sato kyawun yan mata na yi gunduwa da naman su. Zuwa yanzu fa an nemi yan mata sama da 10 an rasa. Ku bani aran hankalinku nan. Ni ne Sufeta Silverstab, jami'i na musamman akan harkar na'ura. So nake mu kula alaka. Soyayya ko shagali? Wayya zai a ce an kasa binciko kowa ne da shi. Wura da yake ke takura min, zakula min. Ni fa ina zargi ma da akwai munafikin sa a cikin mu. Zan biya ku ko nawa ne? Yarinya kawai nake da bukatar ku kawo min. Mu je dan babaki. Ni fa ina zargin ɗaya daga cikin ma'aikatan wannan hukumar tamu da yake wannan aika-aika. Sarkakiya sabon kafce daga kamfanin Sultan Masu Burbuda yana nan tafe.